danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau wannan channel mai albarka wato kimiyya da fasaha TV za ta kawo muku tutorial ɗinta na farko akan yadda za ku iya gina yanar gizo naku na kanku da kanku. HTML wani programming language ne wanda yake duk wani website da ka gani kana amfani da shi kai biyu ne ka shiga ka fita to kusan da shi aka design ne shi designer ne, shi code ne wanda ake design din website da shi. Saboda ka yau za mu fara kawo muku tutorial ɗinmu na farko wato darasinmu na farko wanda yake zai muku bayani akan yadda za ku iya gina yanar gizo naku na kanku da kanku, wanda in dai ka iya wannan to ka fara sanin basics na yadda za ka gina yanar gizo. To daga nan kuma in ka sani kaɗan sannan hankali za ka iya buɗa kai gaba insha Allah. Kuma daga nan mun fara da HTML ne, za mu fara da HTML yanzu. Daga nan za mu ɗora CSS a kai, CSS wato cascading style sheet kenan. Sannan kuma sai mu ɗauko JavaScript sai mu ɗora shi ma, saboda kowanne yana da nashi advantage a cikin web page ɗinku. Web page abin da ake nufi web page shine website da HTML zalla ba zai yiwu ya maka abin da kake so ka haɗa shi da at least CSS shine abin da ake nufi style sheet, wanda zai baka styles na font da sauransu da color da sauransu, inda web page ɗinka zai fita da kyan gani yadda ake son shi, yadda kowa ya biyu ne zai gashi ya fita yadda kake so. Kuma ba zai zama ugly website ba, bi ma'ana ba zai zama mummunan website ba. Duk wanda ya bude shi shiga zai ganshi ya fita da kyau yadda zai ji daɗin karanta, yadda zai ji daɗin biyun ɗin shi, gobe ya dawo ya ƙara ziyartar shi. Sannan ko shi JavaScript shi kuma JavaScript wani programming language wanda ake zuwa tare da HTML ɗin. Shi yana da shi in ka apply ɗin shi a cikin code page ɗinka zai baka irin su radio button da sauransu. Yanzu zan fara muku da yadda za ku ɗora title ɗinku ne, sannan sai mu ɗan shiga kaɗan daga cikin abin da yake cikin page mu ɗan ɗora muku na ɗan ƙani saboda kan mu cika ku da magana. Program ɗin tutorial ɗin mai nisa da za ku ɗan kasa fahimtar shi yadda ya kamata. Kuma wani albishir zan muku, wannan abu mai sauƙi ne, za ku gan shi haka zai nemi buga muku ƙwaƙwalwa. Shi programming ta hanyar coding yana da rikitarwa kuma yana da sauƙi. In kwanta da hankalinka ka nuna za ka iya ka riga ka wuce gurin, kamar mathematics ne. So da yawa mutanen mu za ka suna tsoron mathematics. To mathematics wani abu ne mai sauƙin gaske. Shi ma in ka kwanta da hankalinka nan da lokaci ɗaya sai ka tsinci kanka ka zama guru akan mathematics. To haka shi ma wannan code da haka shi ma programming yake. Saboda haka wasu za su iya ba za ku iya na ka sa a ranka kawai za ka iya, za ki iya, za ku iya insha Allah. In kuma wannan bidiyon kun kalle shi muku daɗi, don Allah ku danna mana like, subscribe and share. Kuma mana share ɗin shi a social media ɗinku da sauransu. Na farko shine abin da kuke gani za ga wani abu doc type a sama. Doc type nan ba lalai bane, za ku iya sa shi a web page ɗinku, za ku iya barin shi. Dalili zai ƙara ba web page ɗinku ne daman da zai shiga ko ina, kuma sannan compiler za ta gan shi ta san shi da siffan shi. Amma ko ba ku sa shi ba, web page ku zai running ya fita muku da output lafiya lau ba tare da matsala ba. Sannan kuma HTML da kuke gani ga yanan HTML tag na sama yana da closing tag din shi a ƙarshe, ga yanan kuna ganin shi ne wannan, ga closing tag din shi ga opening tag din shi. Kusa haka su ne gidan na website ɗinku. Shine in ku tashi gina website ɗinku shine farkon foundation na website ɗinku, bi ma'ana wanda in ba shi ko ga babu yanzu za ku gina gida babu foundation. To foundation shine wannan. Na biyu muna da head ga sunan shi ma ga opening tag na head, ga closing tag na head. Saboda ka close da open nan su suke kulle title ɗinku, ma'ana title ɗinku yana cikin head ne. Title abin da ake ne title, kowane gida dai kowane website za ka visiting za ka ga yana da wani rubutu a sama mai sunan abin da ka buɗe, sunan abin da ka visiting za ka shi a sama, sunan abin da ka yawa title tag ɗin da kuka gani kowane website ka visiting za ka ga wani sunan shi a sama. To shine title nan, shine inda aka muka rubuta title nan, shine wannan sunan na ainihin page ɗin zai fita. Yanzu za ku muka run ɗin shi za ku gan shi ya fita a can sama, ma'ana shine sunan page ɗin mu.
secondly kuma sai bayan title akwai style. Mun zo kan CSS za ku gani shi ma style yana cikin head ne, yana cikin wannan tag na head namu. Sannan sai body shine ma'ana abin da ya bangaren da ya containing, ma'ana ya kunshi gaba ɗaya bayanan ku na website ɗinku shine body. Ga nan shi ma body yana da opening tag, kamar haka, sannan yana da closing tag kamar yadda kuke gani ga yana. Kun ga shine muka sa link din mu a ciki, sannan muka dora dan a takaice wani dan cikakken bayani, dan karamin bayani a cikin page din wanda yake nuna cewa ga hello wallan, ko kuma ga yanan ina ma duniya barka da warhaka. Bi ma'ana wannan page ne guda, wannan sentence ne guda biyu. Sentence ne guda biyu mun raba su da wannan break ne dan ka zama akan layi daya. Wannan break ne zamu ku bayani can gaba. Yanzu bari mu dan kadan daga cikin dan bude muku output din mu ku yanda yake, mai roni din shi ku yanda output din mu zai bayyana. So kun ga output din mu, saboda mun sa abu guda uku ne a cikin body. Na farko mun sa link, ga yanan link na Google wanda zaka idan na direct kai ka Google. Shi wannan link na Google ko da baka hosting din website ɗinka ba, in ka danna shi direct zai kai ka website na Google ko kuma website din abin da ka rubuta kai. Sannan sai hello world kuma tsakanin hello world da Google ba mu da wannan break din, shi sai ya dora mana shi akan layi daya. Tsakanin hello world da ina ma duniya barka da warhaka suna da break a tsakanin su, break tag a tsakanin su. Wannan break tag din shi ya bashi dama ya sauka, aka sami single space a ƙasa, ma'ana single spacing ya sauka ƙasa kamar da kuke gani. So sai bayani akan HTML na ƙarshe. HTML da wani muku bayani shine wanda closing din ya kama gidan foundation na gidanku na website ɗinku. So saboda haka ina jin a takaice anan za mu tsaya cikin wani dan takaitaccen bayani da muka yi muku. Video namu na biyu ko in ce tutorial namu na biyu zai yi muku bayani akan yadda za ku sa header daga 1 zuwa 6. Kuma abin da na manta muku bayani ba, daidai lokacin da ku yi saving aikin ku, misali kun ga wannan shine page din mu na farko da muka yi, wannan da muke tutorial akan sa shine index.html. kuke gani index.html shine page ɗinka na farko. Daga nan duk sauran page za ka iya sa second page, third page da sauransu, ko kuma ka bashi suna na heading din shi ainihin page din za ka gina na biyu. Amma na farko dai index.html. bari dan buga muku kaɗan daga cikin ɗan ƙaramin misali goma. Bari mu dan cire wani abu daga cikin wannan hello world ko mu dan ƙara. To bari mu dan sa break tag a tsakanin Google da shi hello world. Sai ku yadda abin da nake so, kamar bayan nake so, break space. So kun ga yanzu mun sa break tag a tsakanin Google da hello world. So yanzu sa wannan ƙarin da na yi zai buƙace ni in saving ga abin zai bamu. Kun gani index.html dama da shi muka saving. To saboda haka zan ce okay, sai in ce run. Wajen run sa always. Kun ga Google ya sauka, Google ya hau saman hello world. To saboda haka wani dan takaitaccen bayan nan insha Allah ina kyautata san ya gamsar da ku, kuma za ku iya wanda muka yi za ku iya gina shi. Dan kaman kun je kan system, shi kuma ban muku bayani ba, ainihin text editor ɗinku shine Notepad++. Za ku yi amfani da Notepad++, za ku yi amfani da Notepad wanda kwamfuta take zuwa da shi. To a cikin waya na yanzu abin da ke amfani da shi ma Notepad++ ne na waya. Saboda haka Notepad++ yana da saukin aiki, kuma ba zai ba ku wahala ba. Za ku yi aikin ku lafiya da successfully, ku running din shi, ku implementing din shi, ya ba ku output yadda ya kamata. Yayin da ku gama gina yanar gizon ku gaba daya, za ku yi hosting. Duk za mu kawo muku bidiyon daga na daya. Yanzu wannan bidiyon namu na daya ne, amma za mu kawo muku shi daki har zuwa karshen yadda ku yi gina yanar gizo daga farko har karshe insha Allah. Sannan kuma abin da ke so ba mu karin bayani a wannan shine shi tutorial na coding, ko in ce yadda mutum na so ya koyi coding, ya koyi yadda zai gina yanar gizo, baya buƙatar jumping, ma'ana baya buƙatar ka kalli wani bidiyon kuma ka bar wani bidiyon, baya buƙatar ko a aji ne baya buƙatar wani lecture din ya wuce ka. Lecture din ya wuce ka
ka samu matsala a tsakani to za ka iya samun matsala. In kana da fikira da hikima za ka iya making din wannan matsalin ba matsala, amma in akwai dan raunin wasu fahimtar wasu abubuwa dangane da coding to za ka iya samun matsala ka rasa yadda za ka ɗora na gaba. Saboda wannan bidiyo na kun ka fara kallon shi, ku daure ku bibiye shi ɗaya bayan ɗaya daga na ɗaya har zuwa na ƙarshen bidiyon mu. Insha Allah za ku fahimci kaf yadda za ku iya gina yanar gizo bi izinin lahi. Mun gode.